Gwamnatin Kano, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta fara aiwatar da umarnin kotu akan Shehun Malami Abdul Jabbar. To masu sauraron mu da kallon mu, ku bi mu har zuwa ƙarshen wannan rahoto, ku bi mu ka'in da na'in zuwa cikin wannan bidiyo domin jin yadda wayannan al'amura suka faru, domin jin yadda wannan al'amari ya kasance. Amma kafin mu tsunduma zuwa ainihin gundarin rahoton, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. Idan kuka yi mana haka, kun yi mana komai, sakamakon cewa wannan tasha tamu jaririyar tasha ce mai suna Sauti 24 TV. Don Allah ku danna mata alamar subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar yadda muka bukata, domin idan kuka yi mana haka kun gama mana komai, kuma kun yi wa kai, kuma kun yi wa kishi, kun yi wa yaran Hausa, domin ko so muke wannan tasha ya zama ta yi girma, ya zama ta girma ta yadda za ta iya gogayya da sauran tashoshin duniya kamar irin tashoshin Larabawa da Turawan Yamma. Don Allah ku daure ku danna mana wannan alama ta subscribe, ku danna mana ita kamar haka, kuma ku danna alamar like, sannan ku daure ku karbi wannan bidiyo har zuwa ƙarshen sa domin jin yadda wayannan al'amura suke faruwa. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakken rahoton ɗin. Yanzu dai saura kwanaki 40, yanzu dai saura kwana 20 wa'adin ɗaukaka ƙara da kotun ta baiwa Shehun Malamin su cika. A makonni 2 da suka wuce ne dai wannan kotu ta Sarki Yola ta yankewa Shehun Malami Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon kama shi da laifin yin batanci ga manzon Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'azozinsa, tare da rufe masallatansa guda biyu wayanda suke a filin mu, tare da rufe masallatansa guda biyu da kuma kwace littattafansa guda 180 da yake da su, wayanda yake amfani da su don adana su a babban ɗakin adana littattafai na gwamnatin tarayyar jihar Kano. Kotun dai ta umarci a rufe masallatansa guda biyu na filin mushe da na sharaɗa, tare da kwace littattafansa guda 189. A 15 dai ga watan Disamban da ya gabata ne wannan kotu ta yankewa Shehun Malami Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon kama shi dai da laifin batanci ga Annabi. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma wannan kotu ta yi umarni da a rufe har da makarantar sama'a. Tuni dai gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta fara aiwatar da wannan hukunci da wannan kotu ta yankewa Shehun Malami Abdul Jabbar, domin kuwa yanzu haka an rufe masallatansa guda biyu, da wanda yake filin mushe din da kuma wanda yake a sharaɗa, sannan kuma littattafansa guda 189 yanzu haka an kwashe su, suna ɗakin ajiyar littattafai na gwamnatin jihar. A cikin gari dai da social media da kuma kan kafofin yatsa zumunta na social media, mutane dai na ta tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari, inda mafi yawancin mutane sukan ce aiko jibar dai baya ji hoho ba, baya ki jin ko bai jibar ba to baya ki jin hoho ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu sauraron mu da kallon mu, kuma kuna iya bayyana ra'ayoyinku a shafin comment a sashin comment da za ku tsinta a ƙasan wannan bidiyo, sannan ku danna mana alamar like. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu muna roƙon Allah da ya kare mu daga aikata aikin da na sani, aikata aikin kaico. Wannan dai shine ƙarshen gajeren rahoton
Kar ku manta da alamar subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa da alamar like. Mun gode.